Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum al-Arabi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum al-Arabi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum al-Arabi. Sawadin kahari kabuwa ya gwani guda daya mai kyauta ya yi kari yau ma bawanka ne mai tunin zunuban nan tari kada da wani hikima in ya buga Muhammad si da al-Arabi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum al-Arabi. Rabinin ka salatuka ga ma'aiki zababanka adadin ya wuce shiru hada motsi na roƙe ka alihi ka saka da duka sahabbai gummai maka Sadiku da Umaru Usman Ali manzan mu da suka bi ya Batula Fadima Ummu Shurfa labbaiki yabo in zana yau Zahara sai na sanyo ki so nake ki man iso zuwa fadar babanki dan na samu da karraban da kuke yi in an so ku yar annabi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum al-Arabi. Wadubul makatum shati jani waliyallahi hatami na waliyai shehana arfin billahi bana manci jiyali daga umma fa bazallahi baya barhama kaulahi shehu yau dukan agawa su kai suka bi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum al-Arabi. Shehu Baba Shafur ta ka ɗaiɗaya mai asararu ajiya ta harazumi na Kano baban Anwaru Baba su bi jarumi lamari na kaban yan karu neman hadara tibi sun rike kawanar Mahmudu shi suka bi. Assalamu alaika ya mudan suru mahi ziljahi Assalamu alaika ya dal'atul haqqi nurillahi Assalamu alaika ya mushafa'u karkalqillahi Assalamu alaika dan Aminatu bin Abdullahi Assalamu alaika ya Muhammadu Rasulullahi Assalamu alaika sai da kai ake jin daɗin ruhi Assalamu alaika sai da kai ake komai wallahi Assalamu alaika ya ɗaba Rasulillahi Assalamu alaika bahar na da Muhammadu Ballahi Assalamu alaika kai kaɗai ake so sai a rabauta in aka bi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum al-Arabi. Salama a gare ka ga rabu sansan batan karka Salama a gare ka ka bani sirrin yin beyanka Salama a gare ka ka yarda in ta faɗin girmanka Salama a gare ka ka sani in ta kira da asuka Salama a gare ka kira ni in zo har fadarka in ta rera kasidar gaban kaɗa ina roƙonka Mustapha kai man hakan dan Batula Fadima ya gonka annabi. Labbaika imamul anbiya da bawan binta yana farkon fara da ka isa tun ka girme ta ya sadauki jarumi Mustapha kai ne mai tuta kai yadda kake so da halitta kai ya kamata a so abi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum al-Arabi. Kai da ban kake da hatan gaban azar da akwai ka tamba kalamu da lahu Mustapha da akwai hasken ka da halitta kaf ilahu yayi ne a cikin hasken ka ya ta dallisa ta sai da kai ake komai Mahmud al-Arabi. Assalamu alaikum, assalamu
assalamu alaika, assalamu alaika al'arabi.